Da sunanka? Lawal. Su za ka kalla. Lawal Adamu. Lawalwa? Ka buɗe baki. Lawal Adamu. Shekara kana? Shekara ina ga 62. 62. Me ya mukaminka? Ni mai unguwa ne. Mai unguwar ina? Faru. Faru. Ba ina Faru take? Faru complex. A Jibiya. To me ya kawo ka nan? Nan to. Me ake tuhumaka? Tuhuma na sa yaro cikin ɗaki na rufe kuma na ɗaure shi. To ka yi ɗin ko baka yi ba? Amma yadda ne gaskiya ban rufe shi cikin ɗaki ba. Amma na ɗaure shi hakika. Da me ka ɗaure shi? Da sarƙa. Wata sarƙa haka amma akwai zare. Sai na shiga na ci abinci. Da na ci abinci sai na dawo na saki shi sai na shi wannan yaron laifin da ya ma sai na rufe gida. Saurare ni ka ji wannan yaron Na rufe gida. in banda da taimakon Allah an ɗauke shi an kai shi asibiti. Lokacin da jami'an mu suka je ma ba wanda ya ɗauka zai rayu. Gaskiya lokacin me yasa wannan yaron me ya maka? Ni ma ina son in kai shi asibitin wallahi ban da kuɗi ne. Ka ɗaure shi da sarƙa? Kana so ka kai shi asibiti za ka ɗaure ɗanka? Me uwarsa ta maka? Ba ta yi min komai ba lafiya. To shi me ya ma? Bai mini komai ba lafiya. Kuma kai masa wannan azabar? Gaskiya. Yanzu wannan yaron yanzu akalla yanzu ka kai kwana nawa baka ba shi abinci? Ana ba shi abinci gaskiya. An kana ba shi abinci ai ba zai haka ba. Sai dai wani lokaci ni kaina ba abincin ke gari ne ba. To me yasa kai ba kai kamar shi wata? Ko? Yake ai ko kuma ita gata nan fara fat tsaya malam ita ma kanta mai kula da yaro gata nan wa zai gante ce akwai yunwa a jikinta? Kai da kake ihu waye zai ce akwai yunwa a jikinka? Me maka? Gaskiya bai mun komai. Ai ba za ka azabtar da mutum ba dalili. Me maka ɗazu ai ka faɗi wani magana ka ce wai me? Wanda na ce komi makadari ne kuskure ko ba wanda ka ce yaron fita yake. Ok yana hita. In ya hita sai sa ƴan uwansu nemo shi. Shi yasa ka ɗaure shi? Ba wai wannan ba saboda ban san inda zai nufa ba ai. Kuma in baka san inda zai nufa ba sai ka ɗaure shi. Amma in zai hita fira sai yana cin. Kai an taɓa sa maka sarƙa? Yana cin abinci. Tambayar ka ne. An taɓa sa ma. Ba wai ainihi sarƙa ga ƙahoi ba. Wani ɗan abin nan ne son ma nake samu. An taɓa sa ma tambayar ka ne. Kuma ba kullum ba ne. Sau nawa kake samun sarƙa a rana? Gaskiya sai da yamma. Kake ɗaure shi kamar? Saboda da dare in ya fita amma da rana in ya fita ana gani shi in wannan bai gashi ba wannan. To yanzu kai yanzu a ganin ka yanzu wannan zaluncin da kai yayi daidai? To gaskiya bai daidai ba saboda rashin tallafawa da magani. To yanzu kai kuma ainihi gaskiya ban da kai a matsayin ka na shugaba mai unguwa na san ina da haƙƙin yi mashi amma wallahi ban da kuni. Saurare ni ka ji mai unguwa. Mai unguwa wanda yake shugabantar al'umma wanda idan a wani wuri an yi irin wannan kai ya kamata a kawo wa ƙara. Gaskiya ne. To gashi yanzu kai kayi. Gaskiya ne. Kana ganin yanzu abin da kai a kyauta? Kai ma dai ka san yanzu mai unguwar nan ka bata ke. Na wani ban kyauta ba kuma kuskure ne. Duka laifi dai ba kuskure. To laifi. Tambayar ka nake ahuwa ga waye kake nema? Ya sunanki? Suwaye kaya.